Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo na yadda za ka samu kuɗi a website ɗin sidegig.com. So da farko idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe. So wannan website na sidegig.com zai baka damar samun kuɗi ba tare da ka siyi coupon code ko kuma ka biya wani kuɗi ba. So kamar da yadda kuke gani wannan bidiyon zai nuna muku yadda bayanan wannan website ɗin suke, da yadda za ka samu kuɗi da shi, da kuma yadda suke biyan kuɗinsu, da kuma yanayin aikin nasu, da kuma ayyuka nawa ya ƙunsa. To kamar da yadda kuke gani ga bayanai na akan wannan website ɗin da dama kuna gani, gashi nan ya ƙunshi ayyuka guda 80,000. To a cikin ayyuka guda 80,000 ɗin da ya ƙunsa, complete job kenan, wanda suke active guda 3,000 ne, wanda ake aiki da su ake biyan kuɗi guda 3,000 ne. To ga su nan su ne wanda aka rubuta active job, wanda suke active kenan, wanda ake aiki da su suke biya. Kaga wannan website ɗin ya ƙunshi ayyuka 3,000 kenan a taƙaice. Sannan kuma mutanen da suka yi rijista a wannan website ɗin sun kai mutum 84,000, amma wanda suke active, wanda suke yin aiki su 15,000 ne. Sauran da suka buɗe duk ba sa aiki da shi, sun maida shi kamar irin baya biya ɗin nan. To amma gaskiya akwai ma'aikatan da ake biya don yawansu ma har ya kai mutum 15,000. Duka dai akwai sauran bayanai idan kun je website ɗin. To bayan ka gama karanta wannan bayanan sai ka dawo pejin farko, ga wurin da aka danna get started nan. So idan ka shiga wannan wurin, a nan ne za ka yi rijista, ka yi completing ɗin account ɗinka, sannan ka fara aiki da wannan website ɗin. Yanzu bari mu shiga get started ɗin kai tsaye domin ya kai mu pejin da za mu yi rijista. So yanzu mun shiga, za mu ɗan jira saboda network. Wait. Yawwa gashi nan ya nuna mana fuskar da za mu yi rijista. To a nan ne mutum zai yi rijista, bayan ya gama sai ya danna rijista. In kuma kana da account, ga wurin da aka rubuta login nan, kawai sai ka shiga.